Labari na Hausa Novels. Assalamu alaikum uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa a kashi na gaba a cikin littafin FACHALOLI. Alhaji Badamasi ya ɓaci, dama mahaukaciya Zubair ya aura haka, ya dinga tunano mugayen halayyarta lokacin tana gidansu, tana yawo daga wannan hotel ɗin sai wannan, ashe ba iya karuwanci. Bismillahirrahmanirrahim. FACHALOLI. Ba iya karuwanci ta iya ba har da hauka ta iya. Duk wanda ya rike ta sai ta fisge ta hau hauka tana duka duk wanda ya rike ta. Gashi ni kuma bani da karfin da zan kare kai, domin ni in dai har na shiga tashin hankali bana jin karfi ko na sisi a jikina. Saboda haka sai ta samu ulagona ta dinga duka na har ta fasa min hanci na hau zubar jini. Amina ta yi kukan kura ta hankada ta gefe sai ga ta akan wata kujera sannan ta nuna ta ta fara magana cikin fushi. Ashe dama ke mahaukaciya ce jahila wacce bata san kaddara ba, idan ban da rashin sanin Allah ita ce ta kashe miki ya. Idan da Allah ya so ita din zai dauka ba ma yarki ba, idan kuma ya so sai ya kwashe su duka. Hajiyar su Ahmad ta yi wufta ce, to mayya aniyar ki ta biki, dana ya fi karfin ki sannan jikar mu da kuka kashe wallahi sai mun yi shari'a da ku. So sai abin yayi wa Ammi zafi, waje fa ya dau harami aka hau tone abin fa babu daɗi, waje ya katame. Wata irin tsawa malam ya daka musu, nan da nan kowa ya kama bakin sa yayi shiru. Malam ya fara faɗa yana cewa, haba dan Allah, nan fa asibiti ne, bai kamata hakan ta faru a nan ba. Duk abin da za ku yi ku bari mana ku je gida, kuma duk abin da ya faru rashin yarda da kaddara ne, da kun yi haƙuri da komai da Allah ya kawo mafita cikin sauƙi. Harare aka hauyi tsakanin su. Ammi ta yi kwafa ta rungume ni a kirjinta tamkar za ta mayar da ni cikinta. Muna ji muna gani aka fito da gawar na Khadija, kowa ya fashe da matsanancin kuka mai wuyar fasarwa, domin yarinya akwai ta da shiga rai, kuma har a wannan lokacin ya Ahmad bai farfado ba. Abin da ya karata da hankalin kowa kenan, saboda har wannan lokacin bai ko motsa dan yatsansa ba. Ni dai tashin hankali ya haɗe min biyu, ga rashin Khadija ga kuma na rashin farfadowar miji, wanda na yi yaƙinin in dai har ya mutu nima daga ranar kwanan duniya ya ƙare min, saboda ina masifar son kasancewa da mijina. Da sauri na yi kan gawar Nana. Balaraba ta yi saurin riƙe min hannu, tana wani min banzan kallo mai cike da fassarori da ma'ana ta mummunar tsanar da ta yi min. Idanuwanta suka yi jawur tamkar an zuba garwashi, cike da tsana ta ce, idan hannunki ya ƙara taɓa Khadija wallahi sai na yi ajalinki. Ta faɗi hakan da wani irin karsashi mai aman wuta sosai, magana ta taddaki kunnen kowa. Na juya kawai sai na sunkuyar da kaina, hawaye suka zubo min. Na juya na fara tafiya ba tare da na san inda nake jefa kafata ba, kawai tafiya nake kuma bana waiwayen bayana. Daidai wani waje na ji na ci karo da mutum, da sauri na juyo don ganin waye. Wani irin salati na sanya gami da kamewa a wajen tamkar gawa, yana kallo na ina kallonsa, shi ma mamaki ya kusan durkusar da shi a wajen. Yayi saurin fara magana sosai dai bakinsa yana karkarwa. Masu tsaronsa suka yo kaina, ganin ogansu ya fita daga hayyacinsa cikin kankanin lokaci, suka fara magana. Oga, ko dai akwai matsala ne? Daga musu hannu kawai yana kallo na gami da ci gaba da magana da ya fara furtawa, sai dai a rahaɗe take na mamakin gani na a inda bai yi zato ba. Ruhi na, dama kina gidan duniya kika manta da ni? Me nayi miki da na cancanci wannan wahalalliyar kaunar? Ina Ahmad mayaudari mace amana, wanda ya kai ni ya baro ni, daga baya ya gudu da ke ya bani da cutar zuciya. Sosai jikina yake karkarwa, sai ga na a ƙasa durƙushe, ganin ina cikin wannan hali ne yasa ya sallama mutanen da suke tare, ya ƙaraso gare ni ya ce, a da wuya ke ma kina jin abin da nake ji ko? Ni ne dai wanda nake kaunar ki tun kafin ma ki san meye so. Wallahi tun da nake ban taba kauna da so na wata ya idan ba ke ba. Dan Allah ki faɗa min yadda aka yi duk waɗannan abubuwa suka faru. Ya fara kokarin taba jikina. Ban san lokacin da na aro wata jarumta ba, na ture shi gefe sai dai ko gezo bai yi ba. Na fashe da kuka ina tashi tsaye na ce, azzalimi mugu mace amana, insha Allah rayuwarka ba za ta taba albarka ba. Kai ne mutum na farko da ka sanya almakashi ya datse min yar karamar rayuwata. Babu abin da zan ce da kai sai dai in ce Allah ya biya min haƙƙina, sannan mutunci na da ka sanya kafa ka take Allah ya yi maka abin da ka yi min. Tun da mutane masu kuɗi irin ku marasa imani, waɗanda ba su san komi ba sai cuta da kuma cin amana, ya Allah ya tsine wa masu irin halinka. Sosai magana ta ratsa kwanyarsa da gangar jikinsa, ya rasa me ma zai ce min, sai kawai na ga shi ma ya tsuguna yana son yin hawaye ko da zai ji sanyi a jikinsa, sai dai ya kasa yin hakan saboda yadda zuciyarsa take
yana da zuciyar asalin maza, saboda haka ba komai yake kokawa ba, duk kuwa da kololuwar tashin hankalin da yake ciki. Magana ya fara yi da wata irin murya. A da wuya ba zan zama azzalumi ba, sai dai ki tambayi Ahmad zaluncin da ya aikata a tsakaninmu. Shi ya aikata komai da ya faru, domin sai daga baya na san komai. Ba na son tona masa asiri a idan duniya, shi yasa na toshe kunnuwana, sannan na rufe wannan sirrin a tsakaninmu mu uku. Sai dai Allah ya fi mu wayo, domin a yanzu haka a da wuya akwai ɗanmu wanda yake da shekara 3 a gidan duniya, yana gidan marayu saboda gudun kunyar da 'yan uwana za su ji idan suka san komai. Shi yasa na ɓoye sa a can, ina zuwa ina duba shi lokaci zuwa lokaci. Wani irin ihu na sanya gami da toshe dukkanin kunnuwana. Na yi masa wani irin kallo da ya nuna tsantsar ɓacin ran da nake ciki. Na ce, da wa ka haihu har kake faɗar muna da ɗa a tsakaninmu da kai? To wallahi tun wuri ka nemo uwarsa, domin ni ba zan haifi shege ba. Sai dai kai kwartan da ka saba yi wa 'ya'yan mutane fyaɗe, kana ajiye 'ya'yan shegu, kuma wataƙila gidanku ne akwai shegu, amma ka tambaya ka je, mu gidanmu kaf babu shege ko shegiya. Wani murmushi wanda ya fi kuka ciwo, sannan ya juya bayansa yana mai tsananin jin zafin maganganun da na faɗa masa, wanda da a ce wani ne ya faɗa masa abin da na faɗa masa ɗin, da wallahi sai inda ƙarfinsa ya ƙare, domin yana da irin fushin nan na ko ta kwana. Idan ya shiga fushi bai damu da halin da zai shiga ba, shi dai kawai ya isar da saƙonsa na fushin kenan. Tabbas yau ne aka fara faɗa min waka mai sanya zuciya kunci. Na san kin kasance ke ce uwar Ayatullahi, amma har kike ikirarin ku ba ku da shigo a gidan, kamar yadda ba ku da shi mu ma ba mu da shi. Ki tambaya a dukkan masarautar mu, idan har kin ji wani shege sai ki yi tutiya da kyau. Sannan ina so ki san wani abu, wallahi in dai har ina rayu sai na rama abin da Ahmad ya yi min, cin amanar da ya aikata a gare ni bayan na yarda da shi. Sannan ki sani ba zan taɓa barinsa ba, sannan kuma dole ne in mallake ki a matsayin mata. Bani da burin da ya wuce in aure ki. Duk matar da zan aura gani nake tamkar ta rako mata duniya ne. A gani na ba wata mace da ta dace da zuciyata sai ke a da wuya. Na san ke ma baki yi aure ba, kamar yadda ni ma ban yi ba, sai yanzu ne na yi. Domin Allah ki aure ni, ko don mu gina rayuwar yaronmu. Wani irin kukan kura ne na kwaɗa masa wani kyakkyawan mari, sannan na shaƙo sa, duk da ban kai ko rabin tsayinsa ba, amma ban san lokacin da ni kukan kura na cafko sa ba, tamkar zaki da giwa. Idanuwa na suka yi jawur, dama ga bakin cikin halin da nake ciki, ga kuma na wannan mugun bawa. Sosai yayi mamakin abin da na yi masa, bai kuma yi koge zobe ballantana in sanya ran ya ji haushi. Sai ma wani irin kallon da yake bi na da shi tamkar wani namijin ingarma. Sannan ga idanuwansa da suke da wani irin kwarjini irin na 'ya'yan sarauta, kai hatta kyansa da hasken fatarsa ababen kwarjini ne. Duk aman masifar da ke ci na ban iya kallon idanuwansa ba. Na fara magana cike da gadara da tsiwa. Ni kake mafarkin aura? To kuwa in dai har kana wannan mafarkin ka farka, domin kuwa ko mutuwa ne aka kawo ni gidanka ban yafe waɗanda suka kawo ni ɗin ba, saboda kai azzalumi ne mara imani wanda bai san annabi ya faku ba. Sannan ina son ka sani Ahmad ɗin da ka tsana kake ganin sa maƙiyinka, a halin yanzu shine mijina kuma uban 'ya'yana insha Allah, domin da shi na saba kuma da shi zan rayu. Ina faɗar haka na ture shi gefe na tafi da sauri har ina haɗawa da gudu na fita daga cikin asibitin baki ɗaya. Gaba ɗaya ya durƙushe a wajen, kansa ya fara wani irin juya masa. Tuni ya ji yana shirin fita daga hayyacinsa. Aure kuma ta yi? Auren ma da maƙiyinsa Ahmad? Me yasa ya yi masa haka ne? Duk cutar da shi ɗin da ya yi bai ishe shi ba, har sai da ya haɗa da aure ta? Yana masifar santa, ko zai rasa ransa dole Ahmad ya sake ta ya aura. A masifar kishinsa gani yake tamkar ba zai iya barin Adawiya ta zauna da wani mijin ba shi ba. To tun farko ma me yasa ta aure Ahmad? In dai kuwa haka ne, to tabbas sai ya lalata rayuwar Ahmad tamkar yayi yadda ya yi masa. Wata zabura ya miƙe tamkar wanda aka buga wa gangi. Masu gadinsa suka taho da sauri domin sun ga uban gidansu ya fita, kuma duk abin da ya faru akan idansu ne. Hankalinsu ya tashi sosai, sai dai babu yadda za su yi da shi, domin tun a farko ya nuna musu baya bukatar su a wajen. Mamakinsu ɗaya, to shi me ya haɗa shi da mace, balle ma har a kai ga maganar mari. Wannan marin ya so samu rai matuƙa, har suna ganin muddin ba su rama wa uban gidansu ba, zuciyoyinsu ba za su samu salama ba, domin Galadima mutum ne mai matuƙar son mutane da taimakon su. Sannan taimakon su ɗin da yake yi, ko 'yan uwansa na jini ba za su yi musu hakan ba. Motar ma da kansa ya buɗe, sai dai su suka gama bubbuɗe ƙofar, saboda har da gudu suka haɗa wajen isowa wajen da yake.
hannayensa har harɗewa suke saboda tsananin ɓacin rai. Shi kaɗai ya san yadda yake ji a cikin jinin jikinsa, ga wani irin zazzabin da ya lullube sa a cikin lokacin da bai wuce minti 5 ba. Gudu suke yi akan titi tamkar za su bar ƙasar baki ɗaya, da yake titi ne irin na masu kuɗi, duk GRA kafin ka ce me sai ga su a babbar masarauta. Ko kafin su fito tuni ya fito ya wuce da wani irin mugun ɓacin ran da ya kasa bambance a wata duniyar ma yake baki ɗaya. Hankalinsa da nutsuwarsa duk ba sa jikinsa. Lokacin da ya ƙaraso, autar mamma ta dawo daga makaranta, sai ta ga yayi asalin ɓangarensa ba na matarsa ba. Da sauri ta shiga motar ta ƙarasa ɓangaren aminiyarta kuma matar yayanta wato Hafsi. A falo ta same ta da bayanta suna ta yi mata tausa a hankali tamkar wata kwai ko jaririya. Sai limshe ido take cike da matsuwa akan wani muradin da ta san ba lallai ne ta same shi ba. Sannan ta gama sanya wa ranta yaya Galadima ba zai taɓa santa ba saboda baya nuna mata ko da kulawa, balle daga hakan a zarce su. Bata ma bi ta kan bayin ba, ta ɗaka wa Hafsat duka a cinyata, ta yi firgigit gami da buɗe idanuwanta kan baiwarta Hadiyatu, ta fara zazzaga mata masifa har za ta wanke ta da maruka, wai ita ce ta ɗaka mata duka. Sai da ta ƙara jin wani duka sai ta ga ba hannun Hidayatu ɗin ne ba, sai ta kalli inda take tunanin daga nan dukan ya iso. Ta ce, haba Auta, wannan wani irin wulaƙanci ne, a gaban bayina ki hau duka na? Auta ta galla mata harara tana mai harɗe hannayenta a ƙirjinta, sannan ta ce, to sai me, su tashi su fita mana. Sum suka fice, kowace tana haɗa kai da ‘yar uwarta suna gulmar autar mamma, wai gwara da keta. Dama suna jin haushinta saboda Hafsa mace ce mai masifa sannan ta tsani talakawa, ganin su take tamkar su ba komai bane. Yanzu ke kina nan kina zo, namijinki yana cikin damuwa amma ko a jikin ke kina nan kina hutawar ki ma. Haba Hafsa, ita fa mace mai son ta zama don gaban mijinta, ita ce mai kula da dukkanin wani motsinsa da kuma kula da dukiyarsa, amma ke kullum sai dai ki kwanta ki baje bayi suna miki tausa. Hafsa ta buga tsaki mai dan karfi sannan ta ce, oho, so kike in zame masa mai gadi? Haba bestie, wai me yasa kike da son kai ne tsakanina da yayanki? Duk abin da zan masa a wajenki ban iya ba, dan Allah ki yi min uzuri mana. Yayanki ba baya suna, baya kuma son gani na kusa da shi, to me zan yi masa ni kuma in burge shi? Sai ta fashe da kuka, alamun abin yana dukan zuciyarta. Auta ta matso kusa da ita ta rike hannayenta sannan ta ce, na san abin da kike ji bestie, amma sai fa kin daure sannan zaki kai ga gaci. Sannan a yanzu haka ki je asalin bangaren sa, yana cikin matsala domin a yadda ya shigo na tabbatar da hakan, saboda haka ki daure ki je yanzu ki kuma dan gyara fuskar ki da sanya turare, sai ki je ki ji meye matsala. Sosai ta yi amfani da shawarar aminiyar ta dan gyara fuskar ta gami da canja kaya ma zuwa wata lifaya mai matukar kyau da jan hankali. Sai zabin kamshi take ta fito, Auta ta tsare ta da ido tana jinjina irin kyan da ta yi. Ta fara yi mata kirari, mata a gidan Galadima, ba da kanki a sare, ki je gida ki ce ya faɗi, insha Allah ke ce uwar Yarima a wajen angonki Galadima. Ta dan faɗaɗa fara'a ta, sannan Auta ta ce, kuma daga cewa a gyara fuska sai kuma a canja kaya? A lalle Hafsantawa ta zama wayis. Ta galla mata harara sannan ta ce, to kuma sai kawai in yi amfani da shawarar ki kaɗai? Ai dole ni ma in zama mai wayo da dabara sace zuciyar miji. Auta ta ce, to na ji daɗi, ki daɗa himma, yanzu dai ki yi saurin wucewa, ni kuma ina nan ina jiran ki, ina jiran good news daga ɗakin mai martaba Galadima. Ta yi yar dadiyar yaƙe domin ta san ba lallai ne ma ya yaba kwalliyar tata ba, za ta je ne domin ƙawarta. Auta ta yi mata addu'a samun zuciyarsa sannan ta wuce tana ɗaga mata hannu. Ta sauke ajiyar zuciya domin tunaninta ɗaya ta yadda za ta samu kansa. Allah ya sani mugun kwarjini yake mata, ta yadda har tsoron haɗa ido take da shi, don tun tana ƙarama idan ta gan shi ma canja hanya take, duk da ma ba a nan ya girma ba, a Amerika. Sosai Amara ta fashe da kuka, ta rike hannun dadinta bayan ya dawo daga fushin da ya yi da Hajiya Rabi mahaifiyarta. Ta fara magana cike da tsantsar kwarewa a makirci, sannan ta ce, dadi ka taimaka wa rayuwata don Allah, wallahi ina son Aliyu Galadiman babbar masarauta, ku taimaka min aure shi, wallahi dadi in dai har ba ku aura min shi ba zan iya mutuwa. Ta faɗi hakan tana mai fashewa da kuka, ta faɗa kan mahaifin nata tana kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Sosai Hajiya Rabi ta shiga tashin hankali har ta gaza ɓoyewa. Ta daka wa Amra din wata muguwar tsawa sannan ta ce, Amra, ban ce kada ki sake maganar wannan yaron ba, dole ne sai kin aure sa din? To wallahi bari ki ji, ko kina so ko ba kiya so ba za ki aure sa ba, wallahi sai dai ma idan mutuwa za ki yi ki mutu.
Bata gama ba, Alhaji Mawashi ya daka mata tsawa sannan ya ce, shi ɗan uban waye da ba zai aure ta ba. To bari ki ji, kaf duniyan nan ban ga ɗan da ƴata za ta so ya ce baya son ta ba. Ko shi ɗan gidan uban waye kuwa. Ki buga ki aje, daga yau zuwa gobe sai ta aure shi. Yana faɗar hakan ya fice. Sai kiransa take, Alhaji, Alhaji, amma ko juyowa bai yi ba. Hajiya ta yi tamkar za ta yi hauka saboda ita kaɗai ta san azabar da take ji a cikin zuciyarta. Da kowa ya san sirrin da ta rufe, da duk hakan bata faru ba. Ta fashe da kuka tana cewa, wayyo Allah na shiga uku na. Dan Allah mama ki hana su abin da yayi niyya. Dan Allah. Ta sauko tana mai tsugunnawa a gaban mama mahaifiyarta. Ita ma maman tana cikin tashin hankali musamman da ta ga hankalin yarta ya tashi, tabbas akwai lauje a cikin nadi. Saboda haka ya zamar mata dole keɓewa da yarta domin ta ji abin da yake a ƙasa, kuma a cikin duhu wanda bata san da shi ba. Domin ita dai a iya sanin ta babu abin da yarta ke ɓoye mata. Dukkan sirrin ta sani, shi yasa ma ta ƙagu ta san wannan sirrin. Ganin yarta ta fita a hayyacinta yasa ta rungume ta tana cewa, haba Rabi, da wayonki da komi kike son yi wa yarki tilas ta rabu da wanda take so? In har yana son ta, tana son sa, kuma yaro ne na gari, aini a gani na addu'a ya kamata mu bi su da ita ko? Saurin fuskewa ta sannan ta fara magana cikin kuka, haba Hajiya, me zai sa ki ga hankali na ya tashi? Kin san tabbas akwai babbar matsala ne idan har aka yi auren nan. Shi yasa na dage ba za ta aure shi ba, amma tunda Alhaji ya dage, na san ko da tsiya sai an yi auren nan. Mama ta nutsu tana kallon yarta, can ta hango wani abin da take zargi wanda ya ɗarsu a cikin zuciyarta. Saboda haka sai ta ce, to faɗa min dalilin ki na ƙin auren. Da sauri ta kalli mama amma ta kasa magana. Ita kuwa Amra sai kuka take tana turje-turje. Allah ya sa ma babu wata na'ura jikinta, duk an cire. Jin shiru ya sa mama cewa, ba za ki faɗa min bane Rabi? Idan ma ba shi da hali ne ko wata matsala, ai sai ki faɗa min ko? Tunda maganar aure babu munafurci a cikinta. Gaskiya da gaskiya ake yi, babu cuta babu cutarwa. Amra ta yi sharfta ce, wallahi mama ba shi da wani mummunan hali. Duk gari kowa yabansa yake saboda kyakkyawan halinsa, kuma kowa na garin nan ya san da hakan. Amma kuma momi ta ƙi yarda da shi. Idan ma wani abin yayi, ai sai ki faɗa mom, amma ba ki nuna ba kya son aure na da shi ba. Wata irin tsawa ta daka mata sannan ta ce, yi min shiru mara kunya, har ke kin san abin da ya dace da rayuwarki ne? Da ina magana kike sako min baki? Ni sa'ar ki ce komi? To wallahi ki fita sha'anina, kuma wallahi in dai kika yadda aka yi auren nan, babu ni babu ke. Ba Amra ba, hatta mama sai da abin ya girgiza ta. Cike da jin haushin yarta ta ce, to ni kuma in dai har na yi bincike na gane yana da hali na gari, ko kina so ko baki so sai an yi, tunda so kike. Fachaloli. Ƙayataccen littafin Hausa. Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye. Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawomar da zaman mu har abada. To ina jinki, wace irin shawara ce wannan? So nake ka ƙara aure. Ni da ne miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba? Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawoma babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta. Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi. Dan na fi ƙaunarki fiye da kowace mace a duniya. Hatsabibiya, ƙaunatacciyar maki. Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta, domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya. Wannan littafin ya haɗu sosai. Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa? Ku biyo mu a wannan shahararren littafi, Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green. Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu, wato labari na Hausa Novel, domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya.